masu iya magana na cewa kuɗi masu gida rana. Cikin mutanen da suke ɓurta gumi wajen neman kuɗi akwai masu wasannin motsa jiki. A kowace shekara mujallar Forbes da ke ƙasar Amurka tana fitar da jerin sunayen manyan attajirai guda 100 waɗanda take zaɓowa daga cikin ɗimbin masu yin wasannin guje-guje da tsalle-tsalle a duniya. A bana, Cristiano Ronaldo shine na ɗaya. Ɗan wasan club ɗin Real Madrid ɗin ya samu dala biliyan 88 ne, wato kimanin naira tiriliyan 3 daga albashi da alawus da kuma tallace-tallace tsakanin bara zuwa bana. Ɗan wasan ƙasar Portugal ɗin ya kafa tarihi ne saboda shi ne ɗan wasan ƙwallon ƙafa na farko da ya taɓa samun wannan matsayi. Lionel Messi na club ɗin Barcelona shine a mataki na biyu. Dan Argentina ya samu dala biliyan 81 ne da 400 daga bara zuwa bana. Dan wasan ƙwallon kwando daga ƙasar Amurka, LeBron James shine a mataki na uku, wanda a shekara ɗaya ya samu dala biliyan 77,200. Dan wasan tennis Roger Federer shine na hudu, inda ya samu dala biliyan 67,800 kamar yadda mujallar ta bayyana. Sai dai wanda ya kwashe tsawon shekara 15 yana zama na ɗaya, wato ɗan wasan golf Tiger Woods a bana shine na 12. Yayin da mace 'yar wasa wadda ta fi kuɗi ita ce 'yar wasan tennis Serena Williams kamar yadda mujallar ta bayyana. Serena tana matsayi na 40 ne, kuma ta samu dala biliyan 28 ne da 900. Haka zalika, Wayne Rooney na club ɗin Manchester United shine na 49, wanda ya samu dala miliyan 26,100. Har ila yau mujallar ta ruwaito ɗan wasan gaban club ɗin Manchester City, wato Sergio Aguero, a matsayin ɗan wasa na biyu daga gasar Premier da ya shiga jerin, sai dai ya samu mataki na 60 ne, bayan da ya samu dala biliyan 24,300. Babu dai ɗan wasa ko da guda ɗaya daga nahiyar Afirka da ya samu shiga wannan jerin. Umar Rayyan daga jaridar Aminiya.